wa juma'a idan kafirai sun ga dama ba za a yi sallar juma'a ba za a yi ba. ina masu kudinmu, ina lauyoyinmu, ina injiniyoyinmu, ina alƙalanmu, ina sarakunanmu, ina 'yan siyasanmu, ina kaza. yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al'akalatu ila qas'atiha qala qa'ilun amin qillatin nahnu yawma'idhin ya rasulallah qala bal antum kathir walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. kuna da yawa sai dai kuma yawan naku yawan tsintsiya ce babu shara. shine da yake annabi mai hikima ne, adibul qaw, ya kware da larabci, ya kware da jawabi, sai yayi jawabin da shine na nuna maka matakaitacciyar fassara. idan aka yi ruwan sama ka tsaya kofar gidanka, kwatanin kofar gidanka, ka ga irin abubuwan da yake korawa, sai annabi ya kwatanta mu da haka. ga mu da yawa amma sai yadda makiyasa ga dama za mu rayu. yanzu a mimbarin ka'aba ba a isa a yi hudu ba a ce Allah ya tsine wa yahudu da nasara ba. a mimbarin ka'aba haka a mimbarin yahudu nasara. me yasa? saboda hulafa'u fulani wa fulan an nasara, hulafa'u fulani wa fulan al yahud. abokan suwana da suwana kiristoci ne da yahudawa, da haka ba za a iya tsine musu albarka ba. manzan Allah yana saura kwana 5 zai rasu, yana kwance cewa yake la'anatullahi alal yahudi wan nasara, Allah ya tsine wa yahudu da nasara. ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun mai da kaburbukan annabawan su masallatai. Aisha tace yuhadhdhiru ma sana'u, manzan Allah na tsoratar da al'ummar shi ne abinda suka yi dan kar su zo su yi mishi shi kuma. dan haka ku fahimci wannan hadisi da kyau jama'a. kuna da yawa sai da yawan ba shi da amfani. sai manzo Allah ya karasa fassara da cewa wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum, Allah zai cire kwarjininku ne daga kirazan makiyanku. yanzu arnan arewa ba a magana arnan kudu ma waɗanda lokacin ma ba a ɗaukan su ma suna da arnan arewa. hoton sardauna in suka gani har yanzu sai gabansu ya faɗi, sun ga namiji. hoton sardaunan suka gani wane da wane kuma gashi nan yana da rai a gabansu, amma ba da wani kwarji.